al'umma shugabannin al'umma dole su ne su sani kiyaye jinin al'umma kiyaye lafiyarsu kula da kwanciyar hankalinsu dukiyoyinsu da kare dukiyoyin nasu zuri'arsu da 'ya'yansu da matansu da sama masu kwanciyar hankali wajibi ne na dukkanin jagoran al'umma inda yake jagoranci wanda duk bai yi wannan ba bai sauke nauyin da Allah madaukakin sarki ya dora masa ba kuma sai Allah ya tambaye shi gobe kiyama ba yadda mafita akan tambayar Allah ta'ala game da al'ummar da yake majagoranci ya bari ana zubar da jininta ya bari ana cin dukiyarta ya bari ana korasu da garuruwansu rashin kwanciyar hankali da rashin natsuwa ya addabi al'umma amma shugabanni suna gidajen gwamnati da ainihin masu tsaro manya-manya masu tsaro suna kare su daga nan zuwa can ana tare da shi kai kuma talaka daga nan zuwa can kai kuma tsoro kake da fargaba da ɗarɗar da kakanika yi lallai shugabanni su sani idan ba su tsare ma al'umma jinainansu ba su tsare ma al'umma dukiyoyinsu ba da rayukansu wallahi al'azim za su yi nadama ranar da nadama ba za ta yi amfani ba za su yi da na sani ranar da ba ta da amfani domin lallai tsayuwa akan adalci tsakankanin al'umma shine kadai ginshikin tsira na shugaba gaban Allah subhanahu wataala duba mu ga bala'o'in da suke faruwa a yankinmu na Katsina ake zubar da jinanan mutane a bangaren dan Musa local government wani sashe na Batsari da wani sashe na Dandume Faskari Sabuwa bala'o'i ƙauyukan da garuruwan ba sa kwantuwa bai yiwuwa su kwanta da rashi bacci an fantsama wani garin sun tashi mutum da iyalin shi bai san ina matarsa take ba nan ba da jimawa ba aka zo garin Kasai da rana kata bayan la'asar aka watsa garin aka rikirkita ganin aka kashe mutane ba abin da aka yi shiru kake ji kamar an kashe awaki amma an kashe arne ɗaya a Jos a Lagos arne kwara ɗaya aka kashe a Lagos kuma dan ta'adda domin a wurin masu laifi ne aka je don a kama masu laifi report din da suka samu cewa ana laifi a wurin yan sanda suka je suka kai farmaki wurin harbi aka harbe wani arne bai da imani ba ruwan shi da Allah subhanahu wataala amma shugaban kasar Najeriya sai da ya bude baki ya ta'aziya mutanen garin ya jajanta musu abin takeicin ma har aka tayar da rindina ta condolence ta ainihin nuna damuwa da alhini aka je Lagos ana jajanta musu daga presidency amma an kashe mutane a Zamfara komi shugaban kasa bai ce ba an kashe mutane a garin shi kasar shi jihar shi ba abin da yace ba radio ba jarida ba kaza kuma sai a ce wai adalci ake yi haka ran musulmi bai firan arne guda musulmi daya a madadin arna nawa yake yan uwa a ran musulmi daya a madadin arna nawa yake ya kamata ku faɗi da bakin ku ko kuna jin tsoro ne ni ne ke faɗa ba ku ba tambayar ku kawai ne musulmi daya ran shi a madadin arna nawa yake ya za a kashe musulmi 40 da wani abu a Zamfara a satin amma babu abin da shugaban kasa ya ce amma an kashe arne kwara daya shugaban kasa ya bude bakinsa yana jajantawa yana nuna alheri har da umurnin cewa a dauki mataki na gaggawa ma yan sandan da suka yi wannan aikin zalunci ko adalci tsakaninku da Allah da ya halice ku zalunci ne ko adalci to kuna ganin zalunci zai dore adalci a ainihin a zauna lafiya babu koko kwanto shugaban kasa bai ma al'ummar musulmi daidai ba bai kyauta wa mutanen Zamfara da Katsina da Kaduna ba mutanen Lagos ƙuri'a nawa suka bashi ne ba demokradiya muke ba da menene ake kaiwa zuwa ga mulki ba da ƙuri'a ba za ku iya tuna ƙuri'o'in da ainihin jam'iyyar APC ta samu a Lagos ya kai rabin abin da Katsina kadai ta bayar amma bai kai a kula da rayuwar mu ba bai kai a kula da addinin mu ba bai kai a kula da al'ummar mu ba kuma shikenan ku talakawa ma ba ku san a faɗi gaskiya bala'in kanku zai kare wallahi alazim ko dai ku bari a gama shugabanni gaskiyar ta je gare su su gyara ko a zauna lafiya ko kuma a ce ba a san a faɗi gaskiyar kai gulma ana faɗin gaskiya kai annamimanci ana faɗin gaskiya a ɗauke ɗan uwanka a ɗauke ƙaninka ko ƙanin matarka a ɗauke ai kaza wani lokacin ma kai ɗin ma baka tsira ba wajibi ne shugaban ƙasar Najeriya ya sani shine chief security na ƙasar nan wallahi alazim gwamnoni da ake ta ina mamakin wanda zai bata lokaci yana cewa gwamnoni su tashi wani abu zalunci ne ma ka ce ma gwamnati ta shekari al'umma yan sanda karkashin gwamnati suke ne hatta sifi na jiha police commissioner a jiha shin umarnin gwamnati yake bi ko umarnin IG idan gwamnati ya ce mai kaza IG ya ce mai kaza wanne zai amfani da shi kuma IG umarnin wa yake bi to don Allah in ba rashin adalci sai ka ce gwamnati ta shekari al'umma
darakta na SSS a jiha wane ne ubangidansa? DGSSS na ƙasa shi ke bashi umarni, haka ne ko ba haka ba? Shi kuma DGSSS na ƙasa wa ke bashi umarni? Ga inda laifi yake ƴan uwa, kuna tafiya kuna rarragefe. Shugaban ƙasa bai damu da al'ummar musulmi ba, bai damu da addinin musulmi ba, bai damu da talaka ba. Wallahi al'azim sai Allah ya tambaye shi. Duk abin da talaka ke yi yayi na nuna mu shugaban ƙasa kauna, amma babu daidai da ƙwayar zarra da shugaban ƙasa ke nuna mu talaka yana kaunar sa. Ni a iya fahimta ta. Wajibi ne shugaban ƙasa ya sani in dai talaka zai bata lokacin sa, ya fito da rana da zafi da kaza, ƙauyukan da ake kashe ƴan uwansu ana kame su, wallahi sai suka fito suka yi zabe. Ƙura'ar da suka bayar bai cancanci a saka musu ba. Manzon Allah ma hadisi cewa man sana'a lakum ma'rufan fakafi'u, wanda ya muku kyakkyawa inji manzon Allah ku kyautata mashi, ku saka mashi. Sakamakon da shugaban kasa ke matalakawan arewa kenan. Kuna ganin an yi adalci haka? Kuna tsammanin Allah ba zai kama shi ba? Tausayinsa nake, shekaru sun yi yawa ya daukan makan shirgimar da baya iya. Tausayinsa nake wallahi alazim. Shekarunsa sun yi yawa amma jefa kan cikin kakanika inda gaban Allah ba zai tsira ba. Mutum ɗaya idan aka zubar da jinin shi wallahi alazim sai Allah ya tambayi shugaban ƙasar da aka zubar da jinin mutum ɗaya. Mutane nawa ake zubar da jinin su a arewacin Najeriya? Yanzu haka akwai talakawa na can tsatsare an kame su. Tsatsare an tsare su haka kawai babu gaira babu dalili. Ka fito zaka je zumunci a kame ka. Akwai wani bawan Allah ta'aziyya ya je Zamfara, ta'aziyya da shi da matar shi, gidan da ya je ta'aziyya da shi da mai gida an dauke su, yanzu haka miliyan 20 ake nema a wurin sa. Dan Katsina ne. Akwai DG na wani abin gana wani bangare na jiragen abin gana aviation. Yanzu haka halin da a wannan tsayuwar da muke ciki yana hannun yan ta'adda. Don Allah wannan adalci ne? Shikenan mu wai bamu kai darajar mu bata kai shugaban kasa ya magana akan mu ba, kimar mu bata kai ya ce a kula da mu ba. Shugaban tsaro na kasar nan su wane ne su? Ba yaran shi bane? Bai iya canza su? Ba shi appointing din su ba? Wajibi ne shugaban kasa ya dawo daga wannan sakacin da yake na rayukan al'umma, na tashin al'umma suke ciki. Wajibi ne ya dawo ya kula, ya sauke nauyin da Allah dora masa. Kuna maganar gwamnoni, ni na karanta a jarida gwamnan Katsina ya tashi har Abuja ya je, waɗannan service chiefs din ya je zauna da su yana neman a mai ɗauki zuwa ga Katsina. In yana da umarnin da zai bayar ba shi ne ba da umarnin anan ba sai ya je Abuja? Bai sauke nauyin shi ba shi? Yayi abin da yake iya yi, ya je kai koken talakawansa, dan bai iya hana a ɗauke kadan security ba hannun shi suke ba. Har brigade muke da shi a Katsina, amma brigade din wa ke ba su umarni? Shugaban ƙasa ke ba su umarni. Da aka an so alarama suwa suka an so shi. In har za a an so ne ba za a an so sauran ba mutane bane su? Ba su da haƙƙi an so su? Shi kadai ne mutum? Allah ba zai tambaye ka ba kan jaririn da aka dauke a kasai? Rayukan da aka kashe a Zamfara Allah ba zai tambaye ka ba? Sai alarama kwara dai shine damuwarka kadai saboda yayi tallarka kila ko dan wani abu? In ta alarama yayi tallarka bisa munbari, talaka bai tallarka ba a bisa akwatin zabe, bai dangwala maka ba? Ƙura'a ba ɗaya yake da ita ba, shi alaramma jami'an tsaro kowa ƙura'a shi daidai, talaka ba ƙura'a ɗaya yake jefawa ba, me bambancin mu a babin siyasa ne? Shi kenan wai wasu mutane su ne shafafu da mai, su ne aka damu da damuwarsu, amma talaka na can a tsare iyalin shi na kuka, ba a damu da mai halin da yake ciki ba, an ɗauke shi an raba shi da iyalinsa, sun shiga damuwa, wani ma sai ya nemo abincin da za a ci a gidan, wa ana neman miliyan 10 a hannunsa, wanda bai aje 1000 ba da zai ci sai ya je ya yo cefa ne. Wani irin rashin adalci ne wannan? Wallahi alazim shugaban ƙasar Najeriya ko dai ka damu da damuwar mutanen arewacin Najeriya, ko a siyasancen ma baka iya siyasar ba, in wanda ya iya siyasa ne ba za ka damu da tsiraru ba ga wanda suka fi yawa. Ba zai yiwu ba arniya a New Zealand a kashe mutane ta fito ta babatu, ta yi wulaƙanci an kashe mutanen da ba 'yan uwanta ba danginta ba, amma kai an kashe dan uwanka danginka na jini na kusa da kai, amma wai ko in kula amma an kashe arne kwara dai ka fito kana surutu, wayar a ce mutun ne wannan? Ina adalci anan don Allah? Wannan maganar ƴan uwa ina faɗan ta ne tun daga cikin zuciyata, wallahi alazim ban ki in mutu akan ta ba. Abinda ake matalakan Najeriya musamman dan arewa zalunci ne ba adalci bane ba.
nuna kiyayya ne ba soyayya bane ba. In soyayya ce ya kamata mu ai magana akan ƴan uwanmu. A fito gidajen radio, presidency ta bada press release ba a yadda da abin da ke faruwa arewa ba, shugaban kasa ya sa cewa lalle a dawo a dauki mataki. Ba a zo ana mana drama ba. Drama a cewa ana tare da jami'an tsaro kaza kaza sai a zo ai drama a tafi, amma bai taba kama suna ce abin da ake arewa bai ji dadin sa ba. Har campaign ya je Zamfara. Ko kidahu mun dan siyasa, ka je gidan mutum kana neman ƙuri'arsa, ka tuna mashi damuwar da yake ciki kace kai ma kana cikin damuwarsa. Damuwar da yake ciki ya kamata kace damuwa ta ce saboda ina neman ƙuri'arka. Amma shugaban kasa da ya je Zamfara ya ambaci halin da suke ciki, ya jajanta musu damuwar da suke ciki. Wannan wace irin siyasa ce ba wayo cikin ta, ba wayewa cikin ta. Mutanen da ke kaunar ka kai baka kaunar su, sai waɗanda suke kin ka. Ta yi wannan arnan da kake taba batu a kai shi ƙuri'ar ma ba kai bawa ba. Ta yi ba kai bawa ƙuri'ar ba. Amma mutanen da ake daukewa ake sacewa aka tsana su kai suka zabe ka. Kujerar da kake ciki alfarmar su ce. Gidan villa da ka shiga alfarmar su ce. Amma ya kamata a kula da wannan, a sauke nauyi. Wallahi alazim ni a iya fahimta ta gwamnonin arewa suna iya abin da suke yi. Ko da akwai kusakurai da yawan su suke yi, amma dai a fagen tsaro shugaban kasa shine yafi kowa laifi. Wannan ku yadda talakawa ko karku da nan da yawa an faɗa ku ba dadi kuke ji ba. Ita ko gaskiya ɗaya ce. Amma Allah ina roƙonka duk wanda bai jin dadin gaskiyar da ake faɗa mu shugaban kasa dan ya gyara, Allah ka jarabta a dauke shi anjima. Ko kuma a dauke matarsa kudin sa. Ka jarabce shi da ya zama babu shi a waye gari yau babu shi. Ya shiga ya ji abin da talakawa suke ji. Duk wanda yake ganin abin da aka faɗa ba daidai bane, Allah don girman zatinka ka jarabce shi da damuwar da talakawa ke ciki shi masu irin ta. Wanda kuma yake ganin daidai ne, da ni da shi da muke damuwa da halin da yake ciki, Allah ka kare mu. Kai kada yake da kariya, Allah wurinka muke neman kariya, ka ba mu kariya. A ƙarshe ina addu'a ga wani bawan Allah da ya sanya mu masallaci kafet, yadda ya shimfida mu dakin Allah kafet, Allah mai shimfida aljanna. Allah ya saka mushi da alkhairi, ya ƙara mana ire-iren su a wannan duniya ta mu ta musulmi, a wannan al'umma ta mu. Barakallahu li wa lakum bi hadi kitabil aziz, qumu ila salati yarhamuni wa yarhamkumullah.